manta Allah ya ce wa ma kalakatul jinna wal insa illa liya'budun. Kwarai. Sai halicci halittar mu da kuma shi da mu bauta musu haka ne ko? Haka ne. To don Allah kar ka ji tsoro kai ka firgita kada kuma ka razana ba mu zo gare ka don mu cutar da kai ko mu razana da kai ba. To. Mun zo gare ka ne don mu haɗa ka faɗa da kai mu daga kalmar la ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rana za ka iya rike mama amana za ka iya rike mama shiri tsakaninka da Allah mu dauki amanar Allah mu danka a gare ka. Zan rike amana. To ka ji tsoron Allah duk abin da za ka yi ka sa gaskiya cikin rayuwarka. Kada ka yarda ka zama mai karya ko ka zama mai sabon Allah. Kada ka yarda ka zama mai son zuciya ko mai shiga al'umma kana alfahari ko kana fankama cewa kana magana da halitta irin tamu. Kayi alƙawari za ka rike gaskiya da amana tsakanin Allah. Na yi alƙawari zan rike wannan sirrin insha Allah. Kayi alƙawari tsakaninka da Allah idan Allah ya maka arziki sanadiyar mu za ka gina masallatai da makarantu za ka taimaki addinin Allah za ka taimaki wanda ba shi da shi tsakaninka da Allah. Tsakanin Allah na yi alƙawari zan yi wannan abubuwan. Kayi alƙawari ɗana. Na yi